To masu kallon mu kamar yadda kuke iya gani, wannan wani balarabe ne a ƙasar Saudiya wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa a cikin wani masallaci bayan ya kammala sallah kuma yana tsaka da karatun littafin Qur'ani mai girma. Kamar yadda kuke iya hangowa ga wasu can a cikin masallacin suna gabatar da nafilfili masu Allah ya hannu guda kuma wannan da alamun ɗansa ne wanda yake cikin jimami da kuma bakin cikin wani rashi na mahaifi nasu. Daga shi nan larabawa sun taso suna zagaye da wannan bawan Allah ya musa rasuwa a yau. Yasa ake so a rayuwa mutum ya zamto har kullum yana kokarin aikata alheri, yana kuma gujewa sharri domin gyara lafiyarsa, saboda baka san a wani yanayi ko a wani hali mutuwa za ta shi dai wani yadda kwanansa ya ƙare daga wani matashin balarabe nan ya kwanta shi, wasu kuma suna tsaye a kansa. daga dai هو خلاص توفى يا جماعة، kawo masa ɗauki توفى رحمه الله. shirye-shiryen حسن الخاتمة، ربنا يحسن ختامنا. cimma اللهم آمين. Allah. هنا في هنا ها؟ Duk wanda ya tura wannan bidiyo zuwa wani waje da niyyar Allah ya ƙara wa al'umma imani, shi ma Allah ya sa yake kyawun ƙarshe. لا لا رجعوا زي ما كان Jama'a a turo رجعوا زي ما كان ko ina رجعوا زي ما كان هي زيادة خلينا جالس. ايوه رجعوا زي ما كان هي حطوا الاسعاف يا جماعه